ka tada min hankali na Garba, ka je gidan Sadiya kana live akan gadon Sadiya Garba. Allah ubangiji ya hana ka kwanciyar hankali, Allah ubangiji ya sa maka masifa da bala'i a cikin rayuwarka, Allah ya tarwatsa maka rayuwarka. Yanda kake da niyya ka hallaka ni, zuciya na ya buga, Allah ubangiji ya haɗa ka da masifa da bala'i. Kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, gobe zan zo Kano zan ajiye maka Khalid, ni kuma zan wuce gidan iyayena, kuma sai ka bani takarda na, za mu haɗu a kotu ko kuma in kai ka hizba. Ta tabbata dai jefar shi mai da sanya da Sadiya Haruna ɗakin kai, ina ma jin ya maida ta because duk laifin da yake yi akan gadonta yake yi, a cikin gidanta a ɗakin ta, uwar ɗakin ta akan gadonta. Sannan ku garzaya ku tafi cin dinki Minaji, na gaga ta sake wani zazzafan update, ku ce ni na turo ku, kuna zuwa comment section ko duk wanda ya san ya ta karo da bidiyo na ya ce ni na turo shi, ya rubuta mata mai mace ta turo shi. Wato ta yi wasu zafafan updates yanzu ta saki yadda take hadawa da zagin shi mijin na, saki cewa wawa da kiki jahili, Allah ya kawo mata sakayya a cikin gaggawa. To ninki Minaji, idan yaudaran ki aka yi, Allah ya kawo miki dauki cikin gaggawa. Aure dai Allah ne ya ce a yi shi sa aure hudu, in kuɗin su ya kai har da gwargwaji. Ki haƙuri ninki Minaji, ki kuma sai ya dake shi da amana dan girman Allah. Ku zama lafiya ke da ninki Minajin nan, ba ta da matsala ta yarinya. Wallahi ni shi ne da shi bakwai bari zo gaya muku, kun san ana tare ni da ku 5 and 6, ku ci gaba da following ina, zan ci gaba da kawo muku zafafan labarai. Yanzu muka fara bibiyan updates. Jama'a kuna labarin cewa jifar da suka da shi da matar shi, za ku sha mamaki da gaya muku ni updates da muku fetar mai muku da duk abin da yake faruwa. Kun san ba na so kawo muku abin da kun san halina, ni da ku 5 and 6 ne. To wallahi wannan ya ba ta da kuma da ku kuna tunanin cewa auren da zai last din kuma wata wani zai mai da matar sai da Sadiya Haruna. Ni ina tsammanin ma ya mai da ni because life din da ya shekaran jiya wallahi akan garin tayi, wallahi na gani akan garin tayi, life din da ya shekaran jiya na gane garin tayi saboda to Maryam ninki Minaji ya haƙuri. Na yi wasu mun yi amfani da ki haƙuri kuma da hankali ki ta bada cin kuɗi kuma amma ki bani mamaki kawayen da sai zan kwanna da sai ki na rasa daga Allah muna da sai ki girgire ta Sadiya Haruna ita daga dama a ce wata kan ne zai ga aure amma ina sai da Allah ya baki zaman lafiya, ga ki auren ya kuke ki bar ina da jawa a cikin wallahi. Amma ki da ninki Minaji ko wallahi ki ban kuɗi ya haƙuri. Na ga hadafin sama da cewa wai masu yata me ya ka abin zaki san me zina when it is sexually intercourse between a man and a woman, they are not married. In fornication, sexually intercourse between fornication da adultery da bambanci da yan mata da na matan aure ko hukuncin ba da bambanci. Amma kin bisa da wannan zagi wala in kika wasa sai ki sha 80 dashes din ba, kin san wala ka fi zina da wannan ko ba wai ka ke shi zina ko kin gani da kin ba ki kawo mutane ba, wallahi kai wasa sai sama amma da